na matan zamani masu dafa indomi ga shi an yi research yanzu an ce indomi yana sa kansa. Najeriya ma ta bandin shigo da indomi. Baki iya tuwon masara ba to yaya da iyayenmu suke cin tuwon masara mun samu wannan matsalar ne? ƴaƴanmu yanzu ƙanana cikin masallacin nan a tara su a ce su tura wata bata taɓa ganin tuwon gero ba balle tuwon alkama, wataƙila ko dan da bata yanzu sun san na alkama, balle a ce tuwon dawa, tuwon shinkafa in kika bata dutse nan rabi shinkafa nan rabi, rashin dahuwa ta rabi nan ruwa 4 in 1. Dutse shinkafa rashin dahuwa ga ruwa, ana ci yana kamar zai yaya. Ko a cika gishiri, nama ne aka yi miya da shi amma kamar an yi da kafa. Wai ke mace miji ya tuba kaya ya dawo inda ya tuba kaya ya gani a wurin, ya ce miki magana ki ce kwata-kwata bai isa wanda zaki ji maganarsa ba. To wani irin mata ne ke? Duk abin da zaki a cikin auren matukar ibada ne, kin san ibada ne, ba da kanki aka fara ba.